Duniyar labarai. Za ku ji cewa kotu ta ɗaure birkilan da ya yi wa 'yar shekara 16 fyaɗe. Kotu ta ɗaure birkilan da ya yi wa 'yar shekara 16 fyaɗe. A ranar Litinin kotun Majistare da ke Iyaganku jihar Oyo ta ɗaure wani birkila da ta kama da laifin yi wa 'yar shekara 16 fyaɗe a jihar. Alƙalin kotun Titaliyo Oyakami ta ce birkilan mai suna Sotik Rafi'u zai yi zaman kurkuku har sai kotu ta kammala shawara gabanin ofishin 'yan sanda da ke bincikar irin waɗannan laifuka. Oyakami ta yanke wannan hukunci ne bayan watsi da roƙon sassauci da Rafi'u ya yi. Za a ci gaba da shari'ar ne a ranar 5 ga watan Oktoba. A zaman kotun, lauyan da ya shigar da karar Sunday Wajale ya ce Rafi'u ya yi lalata da wannan yarinya da misalin karfe 7 na daren ranar 27 ga watan Yuli. Rafi'u da ke zaune a unguwar Okobo a garin Ibadan ya daɗe yana yin fakon wannan yarinya da ke hanyar dawowa gida daga wajen yawon talla, inda da ta shiga wani lungu sai ya bi ta da gudu. Wajale ya ce mahaifin yarinyar ne ya kawo kara a ofishin 'yan sandan da ke Okobo. Idan ba a manta ba, a cikin makon da ya gabata, jami'an rundunar civil defense a Kaduna sun damke wani limamin cocin First Agef da ke unguwar Narayi a Kaduna mai suna Joseph Alhassan bayan an zarge sa da yin lalata da 'yar aikinsa na tsawon shekara 5. Wannan yarinya dai, wanda 'yar asalin karamar hukumar Kagarko, tuni har iyayenta sun tafi da ita bayan samun labarin abin da ya faru tsakaninta da Fasto Alhassan. Shi ko Fasto Alhassan, wanda dan asalin karamar hukumar Leda ne a garin Saminaka, ya karyata wannan zargi, inda ya ce shi kazafi aka yi masa, amma abin da ake zarginsa da shi babu kamshin gaskiya a ciki. Isa Randawa a Duniyar Labarai.